Idan kuɗi kake so, to ka koma YouTube. Zaka kan wahala, amma zaka samu kuɗi. Ka buɗe YouTube channel, ka ɗora bidiyoyi, idan ka cimma 1000 subscribers tare da 4000 watching hours, to insha Allah za su karɓe ka. Daga nan a fara biyan ka, amma sai ka yi hankuri, saboda algorithm ɗin YouTube yana da matuƙar wahala. Me yasa? Saboda kuɗi ake biyan ka. Idan kuma kana son ka tara yawan abokai barkatai, tare da group waɗanda ma ba su da ma'ana, to ka koma Facebook. A Facebook ma ana samun kuɗi, amma shi ma sai ka wahala. Idan kuma kana son a san ka sosai, ka shahara, to ka dawo a TikTok. A TikTok kaɗai za ka ɗora bidiyo, ko da baka da followers da yawa, bidiyon ka ya tafi ya ta yawo a ko'ina a faɗin Najeriya ko location inda ka yi sharing ɗinsa, a gansa kuma a san ka. Ko a TikTok ana samun kuɗi, amma sai ga mai dubara, kuma sai wanda ya fahimta, sai wanda ya gane. Idan kuma kana son ka yi interacting da kwastomominka, so ka koma da su a WhatsApp. A nan ne za ka yi chatting da kwastomominka, ko kuma family and friends, ina nufin 'yan uwa da abokan arziki. Idan kuma kana son ka samu inda za ka dinga aji bidiyoyinka da storage da ababuwa da yawa, to ka koma Telegram ɗan uwa. Domin a Telegram kawai za ka samu irin wannan dama, da kuma wato wasu ɗabi'u, in ce features waɗanda wato barkatai, kusan in ce ba su da adadi. Kaɗan daga cikin waɗannan manhajoji, kowane da irin fa'idarsa. Ka san irin wanda za ka amfani da shi, kuma ka san yadda za ka amfani da shi, sannan ka san yadda za ka yi ka samu na kanka. Da ka zauna ba ka samun ko sisin kwabo online, ka yi amfani da application ɗina na Shagali Data. Ka yi rijista, ka sai MB data akan 225, ka sai suwa naira 300, ka ci naira 75. Akwai wadda za ka sai 227, ka sai suwa ka ci naira 73. Ina ga ai yafi zaman banza ko? Ka tallata, ka tara jama'a, ka yi a status, ka sa a group, ka sa a TikTok ma, a YouTube ma ka sa, a ko ina ka sa, ka faɗa ma 'yan uwa da abokan arziki, tabbas za su biyo ka sai su saya. Kaga yafi maka a ce kana ɓata lokaci. Aƙalla dai ka sayi data mai sauƙi ɗan uwa, yafi maka a ce kana sayin ta da tsada, 225. Ka garzaya a Play Store, sai ka rubuta Shagali Data. Zai bayyana kamar haka, sai ka yi downloading, ka yi register. In kana da tambaya, akwai lambar WhatsApp ɗinmu na nan, ka yi magana insha Allah za a baka amsa. Allah ya ba mai rabo sa'a. Assalamu alaikum wa rahmatullah.